don Allah jama'a a musulunci a ce akwai abinda duk abinda sahabbai suka yin nan rayukansu ya tafi a banza ko amma ga tambaya sahabbai sun karanta salatul fati ya san ta ba sun san da salatul fati salatul fati ba akwai salatul fati alqur'ani babu akwai a hadisan manzon Allah in akwai a kawo mu gani mu ba mu gani ba sai a littattafan yan mene tasha to aka daga musu kafa yan tasha kan ai masu zama a tasha ba yan wiwi bane dan wiwi bai fi dan tijaniya mutunci ba ya kuke wasa da waɗanda ba sa shirka dan wiwi na shirka ne dan kwaya na shirka ne barawo na shirka ne dan giya na shirka ne duk sun fi yan tijaniya mutunci a wajen Allah dan su ba mu shirkai bane kuma ba su kawo wani sabon addini ba addinin tashanci oke addinin tashanci to na gane fikihunka yanzu na gane Allah ya sauke